Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna fim ɗin Umar M Sharif guda 12. Wani fim a cikin fim ɗin Umar M Sharif guda 12 ne ya fi burge ku? Wanda fim Umar M Sharif aka ba shi awa cikin fim ɗin nan guda 12? Barkanmu da shigowa cikin shirin ka'in da na'in. Na dai ku ji cewa Umar M Sharif ya yi fina-finai guda 12. A cikin fim ɗin guda 12 an ba shi award da ya lashe gwarzon matashi shekarun baya. To a cikin fim ɗin nan Umar M Sharif guda 12 nan dai wani fim ne aka ba shi wannan award ɗin? Ga dai fina-finan na har guda 12 kuna ganin su. Muna so dan Allah ka gaya mana wani fim ne aka ba Umar M Sharif award a cikin 12? Ko wani fim ne ya fi kyau a cikin fina-finan da ya guda 12 ne? Umar M Sharif dai ya zaɓa fim ɗin da ya fi so a cikin su, kuma ya ce ya fi haskakawa ya fi kyau a cikin fim ɗin, ya zaɓa hakan da. Muna so kuma masu mugoya bayan Umar M Sharif kuma ku zaɓa mana wani fim ne ya fi a cikin fim ɗin nan da ya guda 12 wanda aka ɗauko aka waro aka kawo su masu kyau. Ga fim nan masu kyau a cikin su, da irin su Ciwon Idanuna, Zainabu Abu, gama ga sauransu irin su Hafi, Tsakaninmu, duk ga fina-finan nan guda 12 kuna ganin su. Dan Allah a ciki ka zaɓa guda ɗaya. Sannan in ka zaɓa guda ɗaya sai ka ce wannan fim ɗin ni ya fi mai kyau. Amma kuma ga fim ɗin da aka ba Umar award a cikin fim Mariya, duk ga su nan irin su Mansur, sai ka zaɓa guda ɗaya a cikin su ce wanne ya fi a cikin guda 12 fina-finan da Umar M Sharif aka waro aka zaɓe. Masana harkar fim da kuma al'amura na fim su ne nan suka bincike suka gano wannan fina-finan Umar M Sharif ya fi haskawa a cikin wayannan fina-finan guda 12. To mu dai namu masoya kawai mu dai muna so ku zaɓa mana a cikin fim ɗin nan wanne ya fi a cikin fina-finan nan guda 12 wanne ya fi muku kyau. Sannan wanne fim ne aka ba Umar M Sharif award a cikin wannan fina-finan guda 12? Ina jiran ku, muna kuma sauraron ku a cikin wannan shirin mai suna fim ɗin Umar M Sharif guda 12 wanne ne ya fi kyau, kuma wanne ne aka ba shi award a cikin su? Dan Allah kar ku mance in za ku rubuta comment ɗin ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, sannan sai ku rubuta comment ɗin ku. Muna jiran ku dai mu gani wanne za ku zaɓa, kuma wanne ne za ku nuna ya fi kyau kuma ku ya fi muku kyau a cikin wannan shirin na fina-finan Umar M Sharif guda 12 da ya yi. Dan Allah in yau ka fara zuwa cikin channel ɗin ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaukar shirin za mu dinga sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV.